ina maraba da baki kuma ina maraba da wani mazaunin garinmu nan shine Nura. Don wannan kungiyar da ya zo nan ina gani kamar wasa ya kira ne kawo mun nan gaji ba aka wani mai suna Dahiru Abdurrahim. To wannan yau ina gani shine na farko wani zai zo daga wani kasa ya zo ya ce zai taimaka mun a makaranta. Saboda haka wanda suka shirya wannan abu suka hada kai da kuma malamanmu na nan su hedimasa godiya niki kuma Allah ya taimaka mu. Kamar yadda aka fara haka muna so ashe duk numadi na Abuja gaba daya sun samu kamar haka ne. Ashe namu shine gaba saura su suka biyo baya. Allah ya taimaka mu. Allah ya